Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To da farko dai sunana Zayyana Abubakar wanda aka fi sani da Raran Daura. Na yi wannan bidiyo ne in ɗan yi tsokaci game da waƙar da Alhaji Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara ya sa game da waƙa ta Najeriya, wanda aka ce mawaƙan shifop, mawaƙan gargajiya, mawaƙan siyasa, mawaƙa dai kowa da kowa da 'yan kwamidi, wanda aka ce gasa ce za a yi game da waƙa ta Najeriya ko game da bidiyo na Najeriya wanda zai faɗakar da mutane ƙasa a zauna lafiya. To tun farko an yi bayanin na kowa ya je yi waƙa ta minti 2, wasu bidiyo minti 3. To tun farko ba a yi bayani akan wanda zai shiga wannan gasa ba sai yana da rijista ta sanso ta hukumar tace fina-finai. Sai a yanzu wanda wasu ma sun daɗe da yin aikinsu sun ajiye, sai a yanzu aka fito da wannan an sa ranar da za a